Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan wannan ne farkon shigan ka YouTube channel ɗina, ka shiga ka yi subscribe ta duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. So zan yi bayani akan strategy da na ce zan bayar. So insha Allah yanzu zan yi bayani akan shi wannan strategy ɗin. So shi wannan strategy shi ma is based on moving average. So amma shi ana amfani da moving average guda uku. So shi wannan strategy insha Allah yanzu zan saita moving average ɗin yadda ake setin average ɗin. So farko za ka shiga nan wajen. Idan ka nan wajen da aka sa F ɗin nan ka yi clicking a kai. In ka yi clicking a kai sai ka zo nan inda aka rubuta moving average sai ka taɓa moving average. In ka taɓa moving average nan wanda aka rubuta 10 ɗin nan, inda aka rubuta 10 ɗin nan sai ka mai da shi 20. Sai ka mai da shi 20 moving average. Ya kuma period 20 shift 0. Method simple apply to close style 2 pixel. So sai in za ka canza kala za ka iya canza kalar da ka ga dama nan ake shiga a canza kala. So bara ni na bar shi a ja sai ka yi clicking wannan done. So kun ga mun saka moving average na farko. To za mu saka moving average na biyu sai ka sake clicking akan nan wajen. Ka yi clicking akan nan wajen zai kawo ka nan. To this time around ba za ka taɓa wannan moving average ɗin ba. Sai ka yi clicking akan wannan F plus ɗin nan wajen. In ka yi clicking akai tukunna sai ka yi clicking akan moving average. Ka yi clicking akan moving average sai ka zo nan wajen ka mai da shi 50. Nan wajen ka bar shi a 0, nan ka bar shi a simple, nan ka bar shi a close. Nan wajen sai ka canza color ɗin saboda kar yayi iri ɗaya. Nan wajen sai ka canza color ɗin misali bari na bar shi ya koma baƙi. Ba na mai da shi baƙi. So kun ga sai ka yi clicking akan done. Ka yi clicking akan done sai moving average na uku. Ka yi clicking akan wannan F ɗin. Sorry. In ka yi clicking akan wannan F ɗin zai kawo ka nan sai ka clicking akan wannan F ɗin again ba na moving average. Ka fara clicking akan nan sai ka zo ka yi clicking akan moving average. In ka yi clicking akan moving average sai ka zo nan sai ka mai da shi nan wajen sai ka mai da shi 200. 200. Ka mai da shi 200 sai nan wajen ka bar shi a 0. Method simple apply to close. Wannan sai ka mai da shi 2 pixel. Wannan ka bar shi a 2 pixel ɗinsa. Color ɗin sai ka mai da shi ka canza color saboda su bambanta. Ba na saka wannan color ɗin sai ka yi clicking akan done. So kun ga moving average ɗin ga su nan guda uku. Ga 20 moving average, ga 50 moving average, ga 200 moving average. In ku duba za ku ga cewar 20 moving average ya fi kusa da candlestick while 50 moving average ya ɗan yi nesa da candlestick while 200 moving average ya ɗan fi nesa da candlestick. So bari na bayani akan yadda ake amfani da shi wannan strategy ɗin. So misali idan za ka amfani da wannan strategy ɗin abin da za ka fara yi shine ka ɗan yi zooming ɗin wannan ɗinka. Ka ɗan yi zooming ɗinsa haka ya ɗan yi dai kamar haka. Ya ɗan yi kamar haka kamar yadda nawa yake haka ka ɗan yi zooming. So bara mu duba mu gani ina abin ya faru. Bara mu ga inda abin ya faru. Yauwa. So idan kuka duba nan wajen za ku ga abin ya faru a nan. Za ku ga abin da ya faru a nan wajen. So immediately kana ganin wannan abin ya faru za ka ɗau action ne. Kun ga idan kuka duba za ku ga cewar jan moving average ya tsallake su gaba ɗaya. Ya tsallake 20, ya tsallake 200. Jan moving average ɗin shine 20, ya tsallaka 50, ya tsallaka 200. So da zarar kun ga ya tsallaka haka zalika shi kuma 20 shi moving average 50 moving average shi yana tsakiya. 200 moving average shi ma yana ƙasa. So in kuka ga wannan abin ya faru kun ga in kuka duba za ku ga cewar gasu nan sun yi sama gaba ɗayan sun yi pointing sama. Sun yi pointing kun ga gashi nan wannan ya yi pointing haka, wannan ya yi pointing, wannan ya yi wannan sun saka wannan a tsakiya. So da kun ga wannan abin ya faru so za ka yi taking of action of buy kenan. Misali a ce a haka abin yake. Kun ga inda abin ya faru ga wajen nan yadda ya haka gashi nan 1 2 3 kun gan sun yi sama. So sai ka ɗau action of buy. So idan ka ɗau action of buy za ku ga cewar kasuwar ta yi sama. Kun gani yadda ta yi sama? Kun ga yadda ta yi sama tun daga nan har zuwa nan. So kun gani? So idan ka ga cewar moving average ja kawai dai abin da za ka duba shine dukansu ina suka kalla. Kamar inda suka ɗan dosa kamar dukan sun jeru sun yo sama haka. Wannan
kalli sama, wannan ya kalli sama, wannan ma ya kalli sama. To kun ga cewar it means dukansu kamar sun jero wannan ya tsallaka wannan yayi sama, wannan ma ya tsallaka wannan yayi sama, wannan ma ya tsallaka wannan yayi sama. To kun ga it means kenan dukansu kasuwa za ta yi buy kenan. So idan ka ga irin wannan abun ya faru sai ka immediately sai ka yi buy. In ka yi buy kasuwa za ta tafi har ta zo inda za ta tsaya tukuna za ta juya. So kun ga wannan shine opportunity na buy. Idan za ka yi buy idan ka ga irin wannan sai ka yi buy. So bara mu ga mu nemo na sell wanda idan muka ga ya faru za mu iya yin sell. Kun ga wannan ma wani opportunity ne na buy. Kun gan shi? Kun ga jan ya crossing ɗinsa gaba ɗaya yayi sama wannan ma yayi. Kun ga kasuwar da ta tafi sama. Kun gani yadda ta tafi sama. So in kai buy a nan wajen za ka ɗau profit har zuwa nan sama. So nake da na samu opportunity buy. Network yana yawwa. Bari mu ga so nake na samu opportunity na buy. Bara mu ga bana shiga USD JPY. Na duba saboda ina so na samu opportunity na buy. Kun ga wannan ma wani opportunity na buy. Ina neman opportunity na sell. So wannan ma wani opportunity ne na buy. Kun ga wannan ma wani opportunity ne na buy. Na ga kamar opportunity na buy sun ɗan fi yawa. Za dai ka ga opportunity na sell kamar yadda ya faru haka a ƙasa. Kamar yadda wannan ya faru haka a nan ƙasa. So shi opportunity na buy zai faru a sama. Zai faru ne a sama. Kun ga kamar nan wajen although dai wannan ba good opportunity ba ne amma ku duba ai za ku ga cewar gaba ɗaya wannan jan yayi crossing ɗinsu gaba ɗaya. Wannan ma yayi crossing kamar dai wannan an saka baƙin a tsakiya. Wannan jan yana nan gefen wannan yana nan. Kun ga ai kasuwar ta yi ƙasa. But amma dai wannan za ku ga cewar bai yi zama good opportunity ba sosai kamar ɗayan. So na so ne na samu opportunity mai kyau. Sorry na ɗan yi pause ɗin video ɗin ne saboda na ƙara nemo opportunity ɗin. So kun ga wannan opportunity ɗin shine na sell. So yawanci opportunity na sell za ku gan shi a haka yake. So kun ga za ku ga cewar abin da za ka la'akari da shi shine za ka ga kun ga jan yayi crossing ɗinsu gaba ɗaya. Yayi crossing yayi ƙasa. Shi kuma 50 moving average gashi nan shi kuma yana tsakiya ga 200 moving average shi kuma a gefe. So kun ga kamar sun doshi ƙasa. An ku duba wannan yayi ƙasa, wannan yayi ƙasa, wannan ma ya doshi ƙasa. So a lokacin idan mutum yayi sell kun ga kasuwar ta yi downtrend sosai ta yi ƙasa. So idan mutum yana dubawa mutum zai iya ringa practicing da kansa. Zai ringa ganin opportunities ɗin. So wannan guda ɗaya kuma shine idan kuka duba za ku ga cewar wannan 1 hour time frame ne. Kun gan shi 1 hour time frame kuka duba nan wajen. Za ku ga 1 hour time frame ne. Gashi nan a 1 hour time frame yake. So abun nan zai dinga daɗewa kafin ya faru. Zai daɗe kafin ka ga ya faru. So idan kana so ka dinga ganin yana faruwa da wuri sai ka yi amfani da 1 minute time frame ko 5 minute time frame. Bari mu duba 5 minute time frame. Akwai wani abu da za ka yi in za ka iya duba time frame. In za ka duba time frame za ka iya taɓa screen ɗinka ko ina ne a cikin kasuwar. Ko ina ne misali ka taɓa. Bana taɓa daidai nan wajen. Kawai in ka taɓa haka kun ga abin ya fito. So sai misali kun ga 1 minute time frame, ga 5 minute time frame, ga 15 minute time frame, ga 30 minute time frame, ga 1 hour, ga 4 hours, ga 1 day, ga 1 week, ga 1 month. So sai ka shiga time frame ɗin da kake so sai ka yi click akan bari mu shiga 1 minute time frame mu ga. So kun ga 1 minute time frame. So wannan kun ga yanzu wannan wanda ya faru ɗinnan a nan wajen. Yanda ya faru ɗinnan a nan wajen. So za ku fi saurin dinga ganin ya faru. Kun ga wannan ya faru. So wannan bai fi duk wannan candles ɗin da kuka gansu bai fi a awa 3 ba ko awa 2 suka taru. Wa'annan gaba ɗaya tun daga nan zuwa nan. A awa 1 ma zan ce ko awa 2 suka taru. So za ku ga abun ya fi saurin faruwa. Kun ga a nan ma
a nan ma kun ga still ya ƙara faruwa sun yi crossing. A nan ma kun ga an samu crossing, duk wannan gaskiya ba good entry ba ne, wannan ba good entry ba ne. So duk za ku gan ya fi faruwa a 1 minute time frame. So idan za ka duba sai ka dinga amfani da ka dinga shiga 1 minute time frame ko 5 minute time frame ko 5 minute time frame, za ku ga ya fi saurin faruwa. Kun ga nan ma gashi ya faru. So idan mutum zai dinga amfani da strategy ɗin nan, so you have to, in ka tashi ka dinga duba a kowane time frame, ka duba shi a 1 minute time frame, ka duba shi a 5 minute, a 1 hour, 4 hours, duk sai ga duk inda ka ga ya faru sai ka ɗauki opportunity. Amma gaskiya shi a wannan strategy yana practicing sosai, sai mutum ya dinga practicing yana gwadawa yana ƙara experience akan shi wannan strategy ɗin. So in Allah ya so ya yarda in dai mutum yana gwada shi, so mutum zai iya amfani da wannan strategy sosai kuma mutum zai ji daɗinsa. Allah ya so ya yarda.